Ga gaisuwa gurin Imam Nuhu ne, Imam President ne, President TikTok ne, Imam President a gaida ka, shugaban ƙasan 'yan TikTok, ga wakan Imam jin zaki ne. Imam Nuhu sai Allah, kai nuwa da shan Allah, President na 'yan TikTok, mu addu'an mu Rabbi ya kare ka. Imam Nuhu sai Allah, ne gaisuwa da shan Allah, haka ne, President na 'yan TikTok, mu addu'ar mu Rabbi ya kare ka. Imam Nuhu sai Allah, kai nuwa da shan Allah, President na 'yan TikTok, mu addu'ar mu Rabbi ya kare ka. da fari zane sa Allah mai dare da rana ne, wanda shi ya yi mu, Ubangiji makaginmu, kai ka share kokanmu, la'imar ka ba mu, agon ka jalla sarki na, komai na so ina samu, ya gani mu mai ba mu, kada ɗan basirarka, a ko ina na yi waka, Allah wahidin ina da agodi ma. Imam Nuhu sai Allah, ne gaisuwa da shan Allah, haka ne, President na 'yan TikTok, mu addu'ar mu Rabbi ya kare ka. Rabbana ka ninka salati ga annabi masoyinmu, wanda za ya cece mu da Ali sahabbansa na ɗan masu ƙaunar mu, dukkanin sina sanya Allah gudan masoyinka, ka tsarkake zukatanmu, dukkanin miya Allah bodan Kaduna mai waka ne tawassali binsa, manzo ɗaya Rasuli abin ƙauna. Imam Nuhu sai Allah, ne gaisuwa da shan Allah, haka ne, President na 'yan TikTok, mu addu'ar mu Rabbi ya kare ka. kai nuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba Allah.